please keep on praying for Nigerian Christians. Please watch this video so that you will know what is happening in Nigeria. Watch this video. Please keep on praying for Nigerian Christians. As you watch this video, watch it to the end for you to understand what is going on in Nigeria. And watch the next video I will post. Thank you and God bless you. Shalom. Cike sunan Yesu. Ubangiji na masu rai da masu mutuwa, muna gabanka a wannan sa'a da nauyin zukata da bakin ciki domin fida ya faru jiya a ganin Rob. Ga muna ana makabata a Yarwa domin mu yi janaiza, mu yi hidima na shi dan uwanmu daga ka kira Yesu. Ubangijin Allah na sama, kai mai ta'aziya, ka ta'azanta da mu a cikin sunan Yesu. Shi shugaba da zai hidima da gaishe duka Ubangiji ka karfafa mu daga wannan lokaci har zuwa karshe. A karshe wannan hidima sunan ka kare ta samu girmamawa da kuma dokaka. Mun roƙo sunan Yesu Kristi Ubangiji mu da mai ceton mu. Amin. Gode. Wannan lokaci za mu rera waka nomba 100 mai cewa dogara ga sunan Yesu takan sa a sami rai. Dogara ga sunan Yesu takan sa a sami rai, gama ba ceto ga wani ba kwa hanya sai da shi. Yesu, Yesu ina son ka, kai kadai mai ceto ne. Yesu, Yesu ni zambe ka, daga nan har abada. Jinin Yesu ya fanshe ni, yana shafe zunubai, na jingina wurin Yesu, ya karbe ni bawansa. Yesu, Yesu ina son ka, kai kadai mai ceto ne. Yesu, Yesu ni zambe ka, daga nan har abada. Mun gode. Wannan lokaci za mu ba da zarafi ga iyali. Kuma akwai kalma na gaisuwa, sannan akwai kawuni su ma su yi kalma na gaisuwa. Akwai mai anguwa nan ko kuwa ba saraki? Iyali, akwai wani? Somebody on behalf of the family? Come to this side here. Zo ta nan. Zo ta wannan gefen ko? Kawuni su zo da kusa? So da iyali sun gama sai kawo su yi magana. Jama'a ina kwanan mu. Lafiya kuwa? Mun kwana lafiya? Lafiya. Ba lafiya ba. Kana lafiya ba. Kana lafiya ba. Sannan ku? Lafiya. Gaisuwa ne. Muna ciki da godiya domin Allah ya ce kowane hali musamman kan mu mishi godiya. Muna cikin halin da ba daɗi amma duka ga muna ma Allah godiya. Domin ba don shi ba za mu yi musaya nan mu yi wannan jana'izan ba. Mun gode. Duk wanda sun bar ayyukansu sun zo su yi mana ta'aziya, mun gode. Wannan wahalar namu ne duka. Muna roko Allah ya sa mu gama lafiya kuma gama gidansa lafiya. Irin wannan abin da yana faruwa kuma muna roƙon Allah kada ya sake faruwa a cikin sunan Yesu.
akwai kawuninsa ko ba riga an bayyana an gaya musu ba. Ba sa kusa kuna nan. Ba sa kusa? Ba akwai inda muka je da na yi zakawuni sun tada kurace ba su yadda ba fa. Satin da ya wuce kai mun je da ya zama fara hidima kawuni su yadda ba. Kawunan din daga ina ne? Daga na haifan? Amfan? Amma ni gan sadar da su ko? An gaya musu? Suna sane ba? Oh, it's alright. Akwai mangwa? Ko ba saraki? To, ni a matsayin mai anguwa ne, behalf of our village head, shi Gwamtatu, ina gaida Baba Reverend da pastoshi da jama'an da muke nan. Gaskiya zan ce ba mu same shi da sauki ba, domin muna zama sai mu ji mutuwa da bai cancanta ba. So ina ce Allah ya tanzantar da mu. Jama'an da kuka zo daga wurare daban-daban kun zo kun taya mu. Ubangiji yayin da za a koma, Ubangiji mai da kowa gidan lafiya. Allah ya taimake mu. Mun gode. Shugaba na RCC ya ci gaba gaisuwa da kuma kalma kafin a kammala hidima. Ce na gaisuwan ku duka cikin sunan Yesu Almasihu. Let the Lord comfort all of you. Amen. I have cried yesterday night. I couldn't sleep. There was no more tears again. I wanted to go to the scene. When they called me, there was gunshots, traffic gunshot over the village of Kufang, where they killed Reverend Nicodemus Pam. And today, from Hepang again, we are back here to kill. After killing people, about 20-something people that were born alive, some of them in Haipang. Today we are still here performing burial. With this burial rite, my beloved, I'm in another grave again. You have watched earlier the woman of the bereaved. The husband was shot dead, and the wife received gunshots. She's now at the General Hospital, Barkiladi. And look at another brother that is here, who escorted that husband to go and receive key from his wife. As tight friends, both of them were killed at a particular night. There was a girl in the hospital in which she saw she suffered severe wounds, in which they are taking her to operation room. From here, I'm going to the hospital, May Nasara Hospital. After May Nasara, I will relocate to General Hospital. I have told the world, it's better for me to be in prison, in police custody, in army's custody. I'll be studying my Bible. I will have more peace than to be outside performing burial from one village to another. Since the Fulani terrorists have vowed, they will continue killing us because we refuse to give them our land. That was what the then leadership of the government of Buhari
Adeshina said, why shall we value us to have our land and lose our soul? Because of wrenching. So now, wrenching is to be established by force. Because Tinubu is continuing the work of Buhari. It means that we have not seen the worst yet. We the Christians, under this government, I expected to see the security, the Josie, let them give arrest to all the leaders of the Fulani, the Hardos. They should be in police custody now, so that they will produce those that are killing us, but they will not do it. That is Islamic agenda. You can be annoyed with what I said. I'm more annoyed than you. I feel like to go and kill now. If not the word of God that is in me, Jesus that is controlling my heart, nothing will stop me from mobilizing our youth. Let us go and die in the bush. But because of the fear of God that is with us. And that's one thing that is happening. I have the church secretary that has just arrived. The church secretary come. As he's going to speak on behalf of the church. Reverend Nicodemo Pam was killed in the same church. He was the secretary. They did all they could do to keep the church lively. Now 2 members from the same church have been shot dead. And others are in hospital. He has something to give a history from this background. Kayi magana dan wana.